hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa, kuma mun gode ma Allah kamar yadda muka roƙa cewa idan alkhairi ne Allah ya mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. To mun tabbata bi iznillahi wannan Allah ya amshi addu'ar mu. Iznillahi Allah zai yi hikima, za mu ga alkhairi. Za mu kalli a kai shine mu yi Allah subhanahu wataala ko mu ci gaba. Wato na daidai kira ga masoya, wa kowa ya sani shine kuma shine wanda yayi wanda kowa ya samu nutsuwa a cikin sa, ya sama ya yadda cewa Allah shi yayi wannan. Duk shugabanni kamata dama kenan idan bi abu wanda yake na shari'a aka zo aka ce an kai karshe aka yi, ko kuma aka yi tun ma kafin a je kotu, aina mai fatan alkhairi. Kuma yanzu ma abin da muke addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shine gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa matakin wanda yake kansila, cewa idan Allah ya bashi, ta kowane hali ne Allah ya yi masa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, kuma ya zama na cewa Allah ya zaunar da mu da ƙasar mu lafiya. Saƙona ga Kano, mu zauna lafiya kuma mu zama mutane masu da'a akan al'amari wanda ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, wanda shine abin da yake akasari, abin da yake damun al'umma. Kuma muna kira a ci gaba da addu'o'i, shi Allah baya kuskure, Allah shine masanin. A ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, ya san mu lafiya, kuma ya kawo inganci na rayuwa da arziki mai. Idan ka bibiyi abin da ya magana kotu, kowa ya san Nasiru Gawuna ya san abin da ya faru a baya, da kuma jawabin da na yi, kuma wanda ku muka hira da ku, inda jam'iyyar mu ta shige gaba ta tafi kotu, muka je kotu kuma har aka yi wayannan hukunce-hukunce. Saboda haka a yanzu ma Allah ne ya yi, kamar yadda ka faɗa, a kotu ta farko muka sami nasara, a ta biyu muka sami nasara, to da aka zo yanzu wannan ta uku, duka mun yadda Allah ne ya yi, babu yin wani banda yin Allah. Wannan al'amari da muka shiga na siyasa da kuma rayuwa dukkanta gaba ɗaya, ga kowane mumini musulmi ya san cewa addinin musulunci hanya ce ta rayuwa gaba ɗaya ta ɗan adam. Saboda haka addu'a nake yi, nake kuma ci gaba da Allah ya tafiyar da rayuwarmu a bisa abin da yake na daidai, kuma ya ci gaba da taimakonmu kamar yadda ya taimake mu a baya, kuma muna kyautata masa zaton bi iznillahi zai ci gaba da taimakonmu. Mun gode. Duk Nasiru